mata. A barwarai abinda yake so shi ya fi daidai in za a bani. Kai dai zan ɗauka a cikin yan gayu. Ke ce zan baiwa soyayya ta, karki min rawar ta kike ce mini gata. Haka zai sani shewa kuma zan alkinta, na zama mai sa'a tun da gane da autar mata mata. Kai ne mai bayar da sahihin labari na, tunda kai ne ke rike da igiyoyin linzami na. Haka kai ne za ka zama cikwannen tarihi na. Ba wani bayan ka, duka mazaje kai musu rada. Ko a kwatance ke na kazance mai kyan halayya, sun ce na yi dace sun amince mi yau tarayya. Na jajirce a takaice in ba mara da kunya,